اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى بما يقولون ولا لوكسي يقام بالبدع وأن المجلس هل أتى تفسير القرآن بالكلمة يوم الخميس 24 وتر رمضان bayan hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442 wacce ta yi da shigar watan biyar ta miladiya 2021 muke ci gaba da wannan tafsiri a kowane rediyo da ke nan cikin wadar Zaria. Fatan Allah ya samu dace da kamar Annabi Muhammad. Muna cikin suratul Nisa da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana abubuwa na ni'ima wanda an halatta wa al'ummar musulmi. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لكم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين آتيتموهم الكتاب من المؤمنات إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يفعل ذلك ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. الله سبحانه وتعالى zai ƙara mana bayani a kan abin da yake da ni'ima ne. اليوم أحل لكم الطيبات. muka ce wannan al-yawm ba tana nufin wai a ranar da bane kawai, ina nufi ne bi ma'ana a zaman al-hadir wa ma da tasiri, ba ta lokacin da muke ciki da wanda ya mota shi da kuma wanda zai doke nan gaba ɗaya ana nufin yanayi. wa inda lakum at-tayyibat an halasta muku abubuwa waɗanda suke masu tsarki, masu wanda za su amfana da ɗan adam a rayuwarsa kuma ba za su cutar da ku ba zuwa ga abin da ya kusanta ku zuwa ga Allah. Allah yana ya mana ayyuka inda lakum at-tayyibat bi ma'ana as-sayyidu at-tayyibat, abubuwan da za ku farauto da za ku nemo ku ci wanda yake mai kyau ne ko Allah ya halatta muku. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin wata sura kulu min ma fil ardi halalan tayyiba, duk abin da ya shimfiɗa muku a doron ƙasa ku ci shi kuna masu jin daɗi da shawararsu don ya karɓe ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لكم. abincin da Kirista ya dafa da wanda Yahudawa suka dafa ya halasta gare ku al'ummar musulmi ku ci ku yi mu'amala da su ko da ba addinin ku ɗaya ba. wa ta'amukum hillun lahum, kuma in ku muka dafa naku kada ku yi musu ruwa ku ɗauka ku ba su. wannan shi ne abin da musulunci ke bambanta da sauran addinai. al-aslu fil alaqa bayna al-muslimina wal kafirin shine menene al-husnul mu'amala. asali tsakanin alaƙa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba kyautata zamantakewa. domin ka duba alƙur'ani ya gaya mana wannan, an halatta
musulunci ba, sannan kuma aka zo aka halarta mana abincin da wanda ba musulmi ba ya dafa. Idan ya dafa ya ɗauka ya ba mu maci, idan kuma ya ɗauka misali mu muka ɗauka muka bashi, ba ma yi ruwa ba mu ɗauka mu bashi, saboda menene kyakkyawan mu'amala da musulunci. Addinin Allah yana gaya mana wa ƙoƙarin nasu husna, duk mutane da kuka gan su ba yi musu kyakkyawan mu'amala. Shi yasa har kyautata ababen shi a bukukuwan shi in akwai abin da in ya ɗauka ya baka sai ka ci. Sayyidina Ali ibn Abi Talib an masa tambaya akan cewa yaya Kiristan da ya ɗauki abu ranar Kirismas sai ya ɗauko abin shi ya baka, ya ce idan ya baka abin da yake kamar tufa, watan kamar apple, kamar lemu, kamar waɗannan wanda ka san su ko abubuwan da ka san su na cin ku ne, ɗauka ka ci babu ko. Kamar haka rasa ina wannan kyakkyawan ta samu aka rasa shi ga al'umma. Sai ka ga yadda wasu malaman suke hawa, ko da yake sun naɗa kansu a malamai, su haramta su kafirta wanda ya yi kaza wai saboda me kar musulunci na nuna mana kyakkyawan mu'amala. Ka kira su ne da kyawawan ɗabi'unka da kyawawan mu'amala da shauransu suka ga musulunci, amma da tanafuki da aibantawa da kyama da kyankyami da tsana baya sa su ga musulunci, domin ba shi ne koyarwar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da tashaddud, tsanantawa ga al'ummar musulmi ba shi bane. Shi musulunci ba haka yake ba. Allah yana biya mana wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat, haka nan wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahum. Allah ya halasta muku ku auri ɗan uwanku mummunai mata, haka nan ya halasta muku ma ku auri watan mata na gari daga cikin kiristoci ko kuma yahudawa. Wata wanda ka san daga ta kirista ne, tana da lizumta da addininta, ba ta yadda da shashanci da shirme ba, tana da kamewa da wannan, babu laifi ko da addinin ku ya yi saɓani da ita ka iya aurenta. Wani kila ya ce maka ai kaza Allah alga malam komin sanin ka da irin wannan, sahabbai a baya sun aura, tabi'ai a baya sun aura, ka fi su imani ne, ka fi su sanin addinin Allah ne. Wanda ya saba daga cikin fahimtar jumhur tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai shine fahimtar Abdullahi ibn Umar, shi kuma fahimta ne sai a wuce da abin shi. Abdullahi ibn Umar yana cewa shi me yasa ba zai aure su ba, yace la a'lamu shirkan a'zamu min an yaqula basir Abdullah, yace ban san shirkan da ya fi muni ba ka ce Isa almasihu dan Allah ne. Yace to kuma alqur'ani ya hana mu wala tankihul mushrikati hatta yu'min, musulunci ya ce kada ku auri mushrikai sai sun imani. To amma mu abin da muke fahimta daga wannan nassin, abinda jumhurus salafan wa khalafan suka fahimta, wancan nassin na suratul baqara wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wannan ana maganar amun ne, amma wannan khasun ne. Don haka wancan mutlaq ne, wannan muqayyad. Wannan Allah ya halasta ma musulmi su auri matan kirista wanda ba addinin su ba. Wannan fahimta ce ta Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Wata rana imamu Abu Hanifa, ina jin mun karanta tarihin shi anan sa, wata rana ya haɗu da wani malami kirista da wani malami shi ko mai hudu, sai ce ku musulmi kun cika, kuna da yawan kabilanci, ba kwa kyautawa, ga kuma san matan. Sai ce na mene? Sai ce ko kun hana mu auri matan ku, amma kuma ko kun ce addinin ku ya halasta muku, gashi ya ce ku auri matan ku, har ba ma ɗaya ba har hudu. Imamu Abu Hanifa ya ce wallahi kai gaskiya, amma ba kabilanci bane, ba kuma wani abu bane, abu ɗaya ne ya bambanta mu da ku. Mu addinin mu ya nufinta mana mu imani da annabi Muhammad, mu gaskata duk annabawan da suka zo a bayan shi kafin shi, mun gaskata su, mun gaskata littafan su matukan ba a canza ba. Wannan shine Allah ya ce to tunda kuka yi wannan adalci, mu kuma bari mu halasta muku ku auri matan waɗanda kuka gaskata su. Shine aka halasta mana mu auri Yahudu da Nasara, sai mu aure ku ɗaya biyu uku hudu. Allah to kuma muna kiran ku da za ku iya yin adalci irin namu, ku yi imani da dukkan annabawan da suka zo gani da annabinmu
a yanzu a take nan zan aure maka da yana in kira musulmi su aure maka da guda uku ka haɗa gudu za ku iya ba mutumin nan shiru ya yi bai ce mai imamu abu hanifa ko ba kenan wannan ya nuna adalcin da musulmai suka yi a aqidarsu wajen gaskata annabawan da suka zo ma kiristoci da nasara shi yasa Allah sai ya halasta musu wannan za'auri wannan wal musalatu min al mu'minat wal musalatu min alladhina idza ataytumuhunna wal musalatu min alladhina utul kitaba idza ataytum min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun amma da sharadi hasu sai kun ba su mene sadakin su in kun ba da sadaki na auren su irin yadda addininsu ya ce da shauransu to ba iya yin malaman fuqaha sun yi sabani kamar yadda magabata suka yi sabani shin mutum ya auri kirista wasu daga ciki suka ce idan muka lura da nasu yana nuni ne a lokacin ana buƙatar a je jihadi da shauransu maza suna da karanci mata sun fi yawa a musulunci don haka aka halasta mana ma iya auren nasu domin a samar da yara da yawa in an samar da yara da yawa afwan watan abin da ya kawo sun ce lokacin an samu yanayi ne na karancin sai ya zama na mata suna da karanci musulmi kuma gashi an aura musu su auri guda hudu ga su za su je yaƙi za su fita su nisa su je inda babu mata sai Allah ya halasta musu ko da a garin wanda kuka je yakin su ne in aka samu natsatsu za ku iya auren su to amma su wasu daga cikin muhakkikun na da malamai suka ce to a yanzu musulmi sun yi yawa ta inda matansu sun ninninka su mutum ɗaya za ka iya samun shi da 'ya'ya 12 na san mutum guda ɗaya wanda 'ya'yan shi mata guda 8 namiji ɗaya satin da ma aka yi aure ma aka yi sunan guda ɗaya 9 guda 8 ɗaya to yanzu ka tsallake wannan da wannan tarin 'ya'yan shi yana musulmi kana musulmi a ku ɗaya ka san shi ya san shi sai ya san ka sai a wayi gari ka lokaci mishi kuma ga ɗaurin aurenka daga nan za ka je musa sani ka ɗauro aure ka ɗauro kirista kai ka iya miƙa mishi goron ɗaura aure ko bai yi ba to don haka a yanzu in muka lura da yanayin yadda society ya canza ga 'ya'yan musulmi nan idan kana neman sakandiriyan ne wanda ta gama sakandiri kila ma ka ce mahaddacin alƙur'ani a 'ya'yan musulmi a garin Zaria za a samu idan kana neman mai NCE ne wanda ta gama NCE ta iya turanci ta iya menene ta san addini to sai in guda hudu kake so za a nemo maka idan kana neman graduate ne ko kuma undergraduate za ka samu muna da su idan kana neman graduate ne za ka samu kan in kana neman mai masters ne ma za ka samu ko wanda kake neman irin wannan ga wayewa ga addini yaushe za ka tsallake waɗannan kuma yau ka ce za ka tsallaka sai ka je bayan musasa ka ga ai bai ba ba hikima a kan haka ba haramun ba ne amma za mu kalle ka mu ce to kayi abin da ba haka ya dace ba saboda menene juyawan zamani da yanayin yadda al'umma da rayuwa ta canza sai mu ce maka kayan khilafin aula idan ka ce a kai wallahi tallahi akbar ka je ka auro sai mu ce maka ba kai laifi ba amma dai da ka aura a musulma sai mu ce maka yayi domin irin abin da ke faruwa irin yadda wasu suka dinga ɗaukuwa ai wallahi tallahi su kaza kaza kawai ba ruwansu su waɗannan za su aura to sun waye gari sun aure su sun mutu ‘ya'yansu sun kasa gane cewa musulunci ya kamata su yi koko su je koma wancan addinin kiristanci ne bal ta zo ta nannaɗa komi da gidan daidai da tayan motar ka bata bari ba ta nannaɗe da ‘ya'yan sun yi gaba yaro ya zo an ce ga ‘yan uwan babanka bai ne sunan ka ya ce sunan shi Ezekiel baban shi kuma sunan shi Abdullahi zai yiwu ba zai yiwu ba to kaga inda lura da irin wannan idan har addinin mu ya halasta to akwai kuma abin da muke kiran shi fiqhul awlawiyat za mu duba mu gani wannan na da muhimmanci amma wanne ya fi muhimmanci mu aure su abu ne mai muhimmanci kyautata alaka zamantakewa dan mu zauna lafiya da su to amma me ya fi muhimmanci mu bar ƴaƴanmu mata su zamo ga sunan a gari sun cika FCE sun cika poli get din jami'ar Ahmadu Bello shi ma ya fara zama tankam kuma ba wanda zai aure su kuma kun san su
zo su aura a namu ba ha bai kamata ba sai mu ce a ka bar wancan ɗin kai wannan shi ya fi a shari'a ina fatan an bayyana wal musanatu min al-mu'minat idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin da sharaɗi ya zamo ba maɓarnata ba amma idan an san su cewa maɓarnata ne tana shaye-shaye ko tana wani abu wanda ya keta hurumin addinin musulunci addinin Allah to bai halasta wannan yi wannan auren nata ba na musulina ghayr musafihina wala muttakhidi akhdan wane ne muttakhidi akhdan wata wanda ta riƙe watan auren da shari'a ya bata shi a cikin suratul nisa shine mace ɗaya ta auri mata 10 ko 20 ko 40 ko nawa duk ran afwan mace ta auri maza 10 20 sama da haka menene kawai idan ya zo za ta nemi ɗaki ne ta iji da ya zo shi abinda za a gane a da can yana nan kawai sai ya kafa mashin shi sai ya shiga idan zai shekara 10 a ɗakin duk mazan da suka zo sai dai su juya sai ran da suka zo suka ga ya zara wannan takobin ya tafi to duk wanda ya riga zuwa kuma ya kafa nashi alama ya shiga shi ke dan haka mata akan samu irin wannan musulunci ya ce a'a to shi ma haka idan ya samu wacce take kirista ne wanda ta auri wani ta auri duka da aurensu kuma ya zo ya aure ta bai halasta ba shari'a ina fatan an fahimta wala muttakhidi akhdar wa man yakfur bil imani duk wanda ya zama na bayan ya yi imani ga Allah ya kafa addinin annabi Muhammad sannan ya canza faqad habita amaluhu haqiqa aikin shi da addinin da ya duka ya rushe me yasa wannan shine ake ce mishi ridda wa iyadu billah Allah yana gaya mana cikin suratul zumar wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani yana gaya masa inna rasulullah Allah ya yi wahayi a gare ka ya kai babban annabin Allah da a ce ka bar addinin musulunci ka koma wani to gaba ɗaya aikin ka Allah zai barar wannan al-khitabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wal murad bihi ummata wato wannan ana magana da annabi Muhammad ne amma Allah ya san annabi Muhammad ba zai taɓa barin addinin Allah ba ta ina saboda shine urwanin addinin Allah shine mai kira ga a zo a yi addinin Allah to amma abinda ake nufi al'ummarsa da ba karɓar imani ku zo ku bari to Allah zai rusa aikin ku shine nan Allah yake gaya mana a nan sura ma wa man yakfur bil imani wanda duk ya imani da Allah ɗaya ne annabi Muhammad manzon Allah da ya gaskata alqur'ani sannan ya zo kuma daga baya ya kafirce to faqad habita amaluhu haqiqa aikin shi ya watse ya lalace ya tarwatse wa huwa fil akhirati min al khasirin alahira kuma zai shiga cikin tabaku wanda suka yi asara ba su samu wata arzikin duniya da lahira ya kuma yin Allah in muka lura da wannan aya tana shiryatar da mu akan ababe da dama abu na farko Allah yana gaya mana al-yawma uhilla lakum at-tayyibat an halatta mana ababe daɗaɗa na ƙwarai sannan aka zo aka gaya mana wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum aka zo aka halasta mana abu na biyu cin abincin kiristoci a wajen wasu malaman ma da dama sun tafi akan koda abin da suka yanka ne ka iya ci saɓanin wasu daga cikin malamanmu wanda suke ganin a'a ba ka ci abin da suka yanka amma akwai wannan fahimtar wasu malamai da suka tafi akan aci har abin da suka yanka kamar mai tafsirin wasi a ƙarƙashin wannan ayan ya kawo fahimtar wasu malamai kaga ni'ima ta biyu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum aka kuma halasta muku abincin ku kuma su ci ba kwa yi musu rowa ba saboda kada a samu kyaman juna a yi mu'amala a yi zamantakewa ƙasa a zauna lafiya babu laifi wannan na addinin shi wannan na addinin shi wannan harshen shi daban wannan harshen shi daban wannan jiharsa daban wannan jiharsa daban amma idan aka kira mu'amala ta haɗa mu taru yi zamantakewa amfanin samar da jami'o'i kenan
amfanin samar da ma'aikatu na federal government kenan, amfanin samar da wajaje na wanda yake nuni da na ƙasa kenan, a ɗauko mutumin da ke kudu maso kudu a kawo shi garin Zaria, a ɗauki wanda ke Zaria a kai shi kudu maso yamma. Duka menene? A nuna muku mu'amala. Za ka je ka haɗu da al'umma, na daidai harshen ku daban, na daidai addinin ku daban, sannan a mu'amala ma ba irin na to ka saba da shi don ku zauna lafiya, al'umma su zauna lafiya. Wannan yana daga cikin muradu na alƙur'ani da ya zo ya dasa shi a zukatan al'umma, kenan ku yi mu'amala ko da ba addinin ku ɗaya da ba, saboda mu addinin mu la ikraha fid din, ba a tilastawa. Al'aqidatu tu'radu wa la tufrad. Aqida ana bijiro da ita ne, ba a tilastawa. Ka gani imomi guda uku da Allah ya yi mana: wa ta'amul ladina utul kitaba halal lakum wa ta'amukum halal lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qabli idza ataytumuhunna ujurahun. Gashi an halasta muku ku auri matan ku, sannan ku zo ku auri matan waɗanda ba addinin ku ba, amma da sharaɗi in suka zamo kamilat ne, afifatun kamilat, wata masu mutunci ne, wanda ba a san su da safa ba, watan aikin banza da ba mazinata ba mashaya giya ba wannan ba, a'a, ko da ba addinin naku ɗaya ba, in ya zamo tana iltizami da addinin ta, ba ta aikata wani muyagun ayyuka da sauransu, to wannan babu laifi, a iya yin mu'amala da ita. Kaga waɗannan abubuwa 4 zuwa 5 duka ni'imomi ne Allah ya tara mana a wannan, sannan Allah ya zo ya ja kullum. Kun ga irin ni'imar da aka yi muku, to duk wanda ya kafirce bayan ya yi imani ya shiga musulunci sannan ya fita, aka kira shi, aka yi masa da'awa, aka bi shi ta lama mataki masana suka yi mishi, wanda suka san shari'an Allah, alƙali ya faɗakar da shi, ya wayar da shi, yaƙi, to ku gaya masa magana habita amalu. Duk aikin da ya yi a kan addinin Allah, ya bauta ma Allah da shi, Allah ya rusa wannan aikin, baya so, kuma ya taɓe, ya shiga da cikin hasararru. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. A lahira wannan mutum zai zama yana daga cikin taɓaɓɓu, wa iyadu billah. Wannan aya ta suratul ma'ida haka take, tana shirya mana zamantakewa, kyakkyawan mu'amala, ibada, kyawawan ɗabi'u, yadda mutum ba abinda ta nutsu da shi ya za a yi a samu musulmi na gari, wanda zai fa'idantar da kanshi, ya fa'idantar da iyayen shi, al'ummarsa, ƙasarsa, ya fa'idantar da duniya gaba ɗaya, ya zama wayayye, kuma wanda ya iya ɗaukar addinin a fuska mafi kyawu, ya tallata shi yadda al'umma ba su gaba. Wannan yana daga cikin abin da suratul nisa'i ta ɗauka. Nan gaba kuma za mu tashi ne, tunda an samu an gyara mu'amala, to za a koma gyaran jiki, alula, wanka, abin da ke bata su da sauransu. Domin idan aka gyara jiki, zuciya ba ta gyaru ba, to an yi ba a yi ba, har kuma zuciyar ta gyaru a wannan, sannan sai a dawo a gyara jiki. Kaga yanzu an gama gyara jiki, an gaya mana aqidarmu, an gaya mana mu'amala, an koya mana wannan sahihin aqida, an gaya mana sauransu. Tun daga ƙarshen suratul nisa'i an nuna mana Allah ɗaya ne, annabi Muhammad manzon Allah ne, sannan kuma an zo an gaya mana ga abin da aka halasta muku, ga wanda ba a dabbobin da aka halasta, ga wanda aka haramta, sannan ga yadda za ku yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ga yadda za ku yi auratayya, ga yadda za ku yi wannan. To duka tun da an gama wannan, tun da an ganye auratayya, ashe za a samu janaba, za a samu kaza, za a samu kaza. To yanzu ga kuma yadda za ku gyara janaba, yanzu da yadda za ku kauda janaba, ga yadda za ku yi alula, ga yadda za ku dawo ya zuwa ga Allah. Kaga in aka fito wannan, an samu cikakken mutum kenan, ya gyaru a zuciya, ya kuma gyaru a jikinsa, in ka kalla babu